Masan kai ne a Baba? Ba magana ne Ba baba. magana haka baba. Lafiya? Wallahi abu ne fara da baba kawai. Ya ne? Wallahi an raba ni da fa'iza wallahi baba. An raba ka da fa'iza? Wallahi baba an raba ni da fa'iza wallahi. To gashi yanzu muna kofar gidan baban sai ya kamata ka mata wani waka mana baba. Wallahi baba haka za a yi wallahi. Kawai ka mata waka baba. Saboda Allah, in baba. baban ce ka san za ga yi farin ciki kansa. Kenan baba hakan za a yi. Hakan za a yi. Hakan za a yi baba. Ba tashi a shirya. Allah ya isa, wanda ya raba ni da ke fa'iza. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Na rantse miki ni da shi babu ja. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, wanda ya raba ni da ke fa'iza. Allah ya isa. Waɗannan 'yan iskan yaran zuwa suka zo suke mun wannan wai wakar wai fa'iza Allah ya isa, wai wanda ya raba ku da ita Allah ya isa. To kira an ci ubanka tunda ka ce wai duk wanda ya raba ku kai da ita wai Allah ya isa. Shi babu ja, na rantsi ko a kabari da lahira. Wannan 'yan iskan da